haka mu je ɗin madiga gaba ɗaya ban da ba zan ba Allah kin gane yayi to ni dai yanzu ba wani abu nake so ba to kana ji ko ina so idan gaskiya ne kare ma da ake biki a gidansu yace ya gani a kan bare kwa a za ki gani a karɗin wato za ki gani a kar to kina ji kin san ni gaba ɗaya abin da ke jikina zai dan na baki daga ki sai suturu sai ki kai kawai ki ji daɗin rayuwa da su na ɗan satuttuka ne amma yanzu abin da za yi shirin da za mu yi gaba ɗaya sai mako ni zan dauki na wa darasin kina ganewa mako na farko da na biyu da na uku sai kawo miki ina ganin abin zai fawo ki sai ku ga su tun a hannu wallahi kauri wallahi ya mure kwa ina zan iya hannun alhaji haka yi wannan Allah ya kawo ka to kin gane ne yanzu abin da za yi billahi la ilaha illa huwa zaki dariya Allah da ki dariya ai ma na fara yi wallahi ina da hacci ha ai guda hajjaju hajjajin Allah kai wallahi hadaji ya karya ni Allah ya karya ni gaba ya shiga har farko Allah wallahi hajji aiki ya kurminki wato ka gane ko kaga daga nan amma ni gaskiya ko na fi so ya kasance fuskar gidan abinu yana gabas barin gabas saboda yanayin yadda ruwa in ya zo ba zai shigo min gida ba kuma kani da zan maga hantsi ka gane ko har wannan amfanin zai a cire kawai ni sai gaba daya yawwa saboda kai abin ya ja min lokaci ba na san ni tunda na riga na biya ba wani magana in sai kawai ya kamata a yi cikin lokaci amma yanzu zo gani dai saboda ba na san kana ganin dai akwai cikakkun ma'aikata ne da wannan ba matsala da take da mu da su saboda ai kai salamu alaikum salamu alaikum ina zuwa Allah zo kai ka gani jiba kai ka ga duk ganin wajen jiba ya mana ina zuwa Allah muna magana kai ka jiba nan ka ga nan ku a to dukkan jiji ne kace kai jiji nan kai gabas ba ni so ya kasance kai wani shege da kaka wannan gona haka nan kawai zaka zo ka dole ne sai ka in ban da reni ma sai na ga wanda sai mun da fili dole ni da kuɗi na har za ka zo ga magana ka ce wani sai nan kai baka ina gani a hantsi ne sai mun da fili hantsi ne sai to wai dole ne ma sai na ga ma ka ce ka tare ni ina kotu ne abin ma a ya wuce ma a je can cin gari har ne ma za a yi amma ina gani malam da Allah ya gure ka ce na abu ne wannan dan hankali ne ina zuwa zo kai gidan wani kai ka sani kuwa kai kana gidan wai kai wai daga ta ina zuwa wai daga ta wai yau kai abin ya zo kaina ne nake ji labarin cin gari kai auri karanga burin faɗa maka ba karanga ba ko kwanje ne ta gonan nan to kada ka kai abin fa ya nisa da ta gonan nan fa yo na ga ku Allah ma kuna da wata janja ne tsakanin shi tsakanin kai a wannan tsakanin ku ne sai zuwa kai burin faɗa maka kai ka ga da ko kai na ga kana nan kai fa za ba ba ita ko a ba san karanga ina zuwa kana ji labarin karanga ne mana a taka ina zuwa baka san karanga ba kana ji labarin shi ko wanda ya fasa bala'i nan da ce maka wallahi wanda ya fasa bala'i saboda kasa kai duru ko bura bura ni yau zan rabar shi ka sala da mun kallon ka ba abin ka da zuwa sai mun ka da ni wannan bai san karanga ba in ji tsallan ba shi ma ne ku tsaya yau ga mutaci da Allah ku shiru wallahi ka bar gida yanzu kai kana ne wallahi tsaya ka shiru kai yau ga mutaci na ka alamun wanda zai iya saurara ka gane ko kai kankali wallahi ka gane ko wannan matsalar mai sauki ne akwai so da ku din kuma sankali ne kun sa abin kuke yi to in ban da rashin hankali ya za a yi zai kai ka zo da tanda an sai mun da guri akan wannan sai fili da Allah saurare ni akan mu wanda ba za mu iya shi mun fa san wanda sai da gonan nan to ya za a yi ne na riga na sai da gonan nan to in sai fili yanzu yanzu ka ji haka zo ka ce da za mu zuwa kun gane a kai da ka wasa maka da gonan kai za mu je same shi mun san wanda sai to yanzu kana nufin dole sai ka tattake ni ne anan na nuna ma wanda sai to ka zo in haka ne ma ba sai a je wajen waje sai ba so kai ni wannan ba kai sai ya sa ma kare da kana in ya ja da ni wato ina ganin kai ka san karanga ko a bai san karanga ba ina ganin ko malam ba fada bane malam amma gaskiya ka fa gama da ni ba kai sance ya kai ga ni akwai karanga wanda yake nuna ma hannu dan ya da zo mu je ni da sulhun gidan wa za mu je ni har za wannan ba gidan wa da gona na ce gona na riga na ce gona na zuwa na riga na ce kai yanzu kuɗi na sai sa a hukunta ka garin fa zo mu je wasan shi gona zo mu je ka je in kaji wanda sai mu
idan kuna zama izo kai ni suke na ma ni ba karawo ba gane ba ba wake fa mace ku ni ba tsoron wannan yau ga mutum to mu je wurin da san gurgurna mutum ha lamarin abin nan jiya ina baki bayani a jin ka gane abin da ba su ji an baki mai gida sai kan je da gidan biki na sha wani fita da ya kumbura min to gane shi to wallahi ya bin kin gane in baki na gidan nan yanzu wallahi kin lokaci in wai ga ido na an ganki in dawo in ganki eh in zanyi a mai gida kadda ka ce za ka yi min amarya haba da Allah amarya ai ke ne amarya ke ne uwar gida ke ne karshen aure dinni to akwai gaman ki kuma mai gida ai kina jujjuya wannan kina jujjuya daga gida ni zan ji sanyi a rena na faɗi labarin ka samu kuɗi shi sa in na ji wannan magana sai in ji gaban nan na faduwa mai gida maganar kuɗi da ya zo to da za mu ci je mun baki ne rubutu nan ma fa mai gida da ka sai da wannan gonan kabushin nan ai jin ne labari can kana raba ma yaya shin jiya ban baki 1000 ba 1000 ne gida jiya ban baki 1000 ba ai maganar kuɗin makarantar yaren da aka gama biya ne to ai da a jiki ne mai gida duk a ciki ai ga ya faɗo ya ɗauka magana wannan abin ta so bai ka gani da yau shekarar nan tun ta kare ba kai min sabon kaya ba babu takalmi sabuwa ga yin aikin mu duk gara ya cinye maganar abin da ɗan da barbaji maganar kuɗi ne na gona kuma gona ne na siya kuma akwai abin da ya mun ne haka ai mai yahin kaman bai kamata ka sai mai da gonar shi ina ruwanki ke ba ina son ki saba da rigima to ke da dalili da yahin kamar na sallama assalamu alaikum wa alaikum salam je cikin wani assalamu alaikum wa alaikum salam ina zuwa kai dai mai gida masu zuwa muryan shegen ne yau masu zuwa kai muryan shegen ne ka ji da wallahi wannan ku ban da shi gani yawa a ce gonin namu ya sai da wala ta gane kure shi a ku ne ina wani lafiya lau ba gajiya ya mutanen gida lafiya kalau kawai nan ko a barin dubo to dubo a ga mutiya ce fa yanzu nake jin muryar shi fa komai ana ji barbaje su suna hatta wani mai rigar kaki na gani ba ta sanda ba a ce wani ba sani ba ko ta sanda ne ka samu namana ya san yanzu yanzu ka fita kuran bayan gidan nan ina ka bayan gidan nan to don Allah ban shi kenan yawa ban nan zan gaya shi yawa don Allah kada ba ki ce ina nan ba ai ba zan gaya mashi ba eh zan ce mashi ka tafi kauye baba mai aya an ce bai lafiya yawa ai shi kenan yawa shin dare shi ke yawa in na samu dawowa yawa mu je ne gona nan kudi na ne gona nan a kan to ina da kudin sai dai gona ka talaka amma in ji gona ta ka ce ta ni ban ma san magana ma ta ka wata ta ce sai mun na biya amma ba wani magana ai za ga ni baya nan ba mun ga bayan nan ba amma dai ce munafukan Allah ne wallahi ce munafuka ce dai wallahi in banda munafunci dan ba ƙarya ne tun dai yau ko dai ba ki yau da kin yi ƙaryan munafukan ba na ko ai na ga ma ni kudi na ba wani kudi magana kudi na riga na biya gona ba kudi na da ya asara ni dai gona sai dai kai asaran gonka amma ni na riga na biya an ba ni takardu ba wani magana da ta so a ce wai to akan me ka gani gaskiya yaron ne yi mana wulakanci a kofar gidan nan wallahi ni na sa abin ne ya bata maka rai na dai dauri ne kawai a sauna mu wallahi ban taba tunanin da akwai wani shegen yaro a garin da zai mana irin wannan ba ma ga wannan hanyar da muka tsaya ta nan ne fa hanyar gidan uban yaron nan ba ta nan zai dawo a wutar ma zai wuce ba uba ka kyale shi za mu yi maganin shi yau ba wai rigan shi ne ma can nake hango ga dan iska nan ta cikin dawa Allah ya kawo shi kyale shi ba komi zizu yau jikin shi zai gaya masu ku zai san ya ja da mu kakka da mu kawai kakka da mu ai zai san wallahi zai san ya ja da kai ba wani abu kai salamu alaikum wa kai wasa ka dalla gabara wa kai wasa sallama ka amince da shi shi ake ansa wa sallama kai kana ji akwai ta amincewa tsakanin mu da kai saurara mu so inka ne ku yanzu a cikin ku akwai wanda zai nuna mu hannu kyale shi dalla ka tsibo ne ran wannan duka uba yarinya ce kake so na kai dakata kai a'a saurara tsaya ba son ka take ba
ba santa kake ba ni ma ina santa na ma kana nuna shi ne ai ni ne mai san ba wani ba kai ne ma mai san wato kafi ganin ci a wurin wannan ko dama kenan alimin gus baba ya ce gumin ran wannan din ran wa za ka cire kai aje mishi kyale shi zo mu ci kyale shaka baba zo mu ci kyale shaka lakan banza dan talakan wasu dan an kashe kan za mu kashe me zai ta shaka wawa ni nan kai kawo wannan Allah magani gaskiya da take alamun kauna tsakani Allah amma ja aida an bar son wannan da Allah wallahi ya ja yaya an bar san wa an ka abincin domin ka ce ba za ka ci ba na ka shiga fiye ce na fata a ne dan ban dan wasu dan Allah ya ce a an rabo na dan da kursan watan ana da koko Allah wallahi sai ka to cinawa wallahi kai a'a muna da jarin wannan girki Allah ya wallahi in taraye badan bane ai da na sa dan cire da hannun batura kai hajjaju wai ba wai lokacin da kika je Saudiya ai da yi kwashin ni da na je na ran wala su 42 na jabi heda sai da ya fito min ya min kashe wai ya ji ba wai batun a ci da barazana wai yana nan kuwa wai kuma ci da barazana a ji akin sani ba zaura da bari ɗayan kama yanzu ke tun da kike garin nan ke tun da kuke da a ci da barazana ba ki san kowa ya ci da barazana ba ni na zai kuma ci da barazana bare kuwa waye ya fa a ci da barazana da ya wuce barbaje bare kuwa ai duk faɗin garin nan ba wanda bai san shi da ci da barazana ba ba ɗaya mutanen da suka yi gadon abin kunya na ga miki a garin Allah wallahi kakar shi da ta mutum wadda suka kai ta sai da aka bi su da mutala awo ba kika sani da mako ya ce min ya min alkawari zai kawo min sako saboda zai tafiya awo ya dai miki barazana kawai sunan nashi da kake haɗa awo yo Rubadi, alaji, da makaroni? A ni dama wallahi dama wallahi alaji dama da almuru. Aja, cikin mutum alaji. Burundu. Aja, sai da almuru. Za ki ji sako. Sai na me zan gani? Menene zan gani? Ganin ka wallahi. Tsaya. Sai ma ihu saboda nan gidana ne. Sai maganin banza. Maganin banza wani. Sai ta munafin Allah ce. Wani irin munafuka? Banda munafunci da wuce wannan yaro Rubadi. Shi ma zai zo ne miki da miki. In dai ka rotsa mai wannan iccen sai in maka ihu nan gidana ne. Wai mutum ne barawo ne ba? A'a ba maganan barawo bane. Ba ma san ba da kan ba wani bai kawo ni ba. Gani ko me wannan? Dukiya. To ka dina wani, wannan kaya na wani. Ko? Insha Allah. Dama cewa zan baki. Insha Allah. Haba alhaji. Ka zo mu koma. Haba me kake ci na baka ke zuba? Ai ni naka ne. Na ma baka kai na ni. Zo mu koma. Sai lokacin da kake cewa sai mutum ya wuce. Bai ba shi sha'awa. A dama haka ne. Ko gidanka na dai sha'awar zan yi ta baka so. Ai yasa dole nake son kin ai. Wannan ai
ai ba wani matsala ba ne. Zaman ka shine damuwa ta zanna. Zanna. Kai. Alhajin Allah, alhaji ka zo lafiya. Ya hanya. Kin san lamarin sai da barazana. Ai tana so wancan yaro. Da yanzu ba shi aiki. Ai ka rotsa mai kai da wannan katin itace, ai ni ka ɗauko min Kano ba ba. Ina zan sa kai na. Ba kuɗi ba ne? Ina kuma da su. Sai ka ja mu kuma zuwa nan da dai ana tafiya da ni. Ba abin da za a yi miki mu ne wannan garin. Insha Allah. Ai ina tare da su ba da wani matsala ya tafi. Ya lamari tukuna. Alƙawarin nan da kai mu. Alƙawarin nan da kai mu shi ne. Wanda ya ci akwai yau. Wasu za a fara kawo mu. Ko sabo ai gashi nan amma tukuna ya wancan bayani. Bayani yana nan ba bashi amma da ya su wallahi ga sabo zan so. Alhajin Alhaji Allah sarki. Sai sa nake kaunar ka a duniya Allah nan ne na sa ka a rayuwa ta kullum kamar kudin haya. Kamar ne ya buɗa. Zinna wanne. Oyo Allah da ina da hanci da na yi buɗa haka. Yaya maganar mu na saki. Yau sama an gama wannan aiki. Saboda kiɗin nan da na gani mace sosai da tsakiya ba ki da kwana. Wala ba ki da kwana. Insha Allah. Wani kuwa? Wani ba ki da kwana. Ba wani kwana da na gani. Wani ba ki da kwana. Wala ba ki da kwana. Amma ba ka da tunani. Ba ka da tunani. Ai wannan kayan sakin da hannu kamun na gudu. Bari. In ba sakin da hannu kamun na gudu ba namiji ne. In ba tantiri bai saki matarsa na gida domin ya gano shawarakin bangaro. A wannan ba magana bane. Ai ni yadda ka sake ta ni ma sanan ka gano wata haka za ka mu. Ba faɗa miki. Ai ba haka bane namijin zara haka Allah ya yi shi. Kuma kai namijin zara ne. A ce in je mu dan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa. Dan haka ba zan taɓa yarda da wannan al'amari ba. To yanzu dai to ai dai wannan ai ya wuce kuma kaga da wannan kuma daban aiki. Ai ba za a yi ba kenan. Taba yiwuwa ka saki matar ka da gida ka zo kuma domin suna ba. Ba za a yi ba kenan magana aure. Ka san hajiya sun fatiya ba zan je in leƙa wannan gidan ga wata rana ina son kuma in ji ka sun fice ni ba. Ba zai taba yiwuwa ba. Bam a hir. Ka daga ido na a rike. Ina gaya maka. Sai za ta tafa. Ake na sani wacce ba wasa ba. Ai ba wani wasa wannan al'amari. Ba wani wasa a wannan al'amari. Wannan abin da shi kenan. A yau da ba bana ai. A wai. Ko ladan kurutan da na dinga yi ai wannan ma ya sai da ni da kai kullum ka zo. Guda